Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. Kamar yadda kuka sani, sunana Suleiman Islam. A yau insha Allah bidiyon mu zai nuna muku hanyar da za ku ringa bi kuna zuwa kuna ganin watch hours ɗinku da kuka tara a YouTube channel ɗinku. Misali zaka ga mutane da yawa sun buɗe YouTube channel, to zaka ga ana buƙatar misali awa 4000 a cikin wannan YouTube channel ɗin tare da subscribing 1000. To sun san yadda su je su duba misali subscribing ɗinsu, amma mutane da yawa ba san yadda su je su duba watch hours ɗinsu ba. To domin ganin yadda zaka je ka duba watch hours ɗinka a cikin YouTube ɗinka, ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin ku ga hanyar da mu je mu nuna muku. Amma kafin in nuna muku, ina roƙon ku da akwai guri da aka rubuta subscribe, ku danna min shi, ku danna min ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zaran mun ɗaura. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mai alamar like. To abinda zaka fara yi in kana so ka gane watch hours ɗinka tare da subscribing ɗinka, abinda zaka yi shine zaka zo Google Chrome ɗinka ko in ce Opera Chrome ɗinka, misali wannan Opera ta Chrome ɗin sai ka danna ta. Bayan ka danna ta, kowa ya san nan ne fuskan Opera Chrome, Google Chrome. To zaka zo nan sai kai searching in ka rubuta YouTube. To Opera duk yawanci irin wa'annan Google Chrome zaka gansu ma ba sai ka rubuta ba, ka ga sun sa YouTube kamar nan, gashi nan YouTube nan da nan. Ko abinda zaka yi shine aka zo sai ka danna YouTube nan. Bayan ka danna YouTube gashi nan, abinda zaka yi shine zaka zo yan digon nan na sama guda 3 sai ka danna su. Bayan ka danna su zaka zo ka mai da ita desktop site din nan domin ta baka damar screen ko in ce ta bude ma kamar yadda laptop ke budewa. Bayan ta bude ma zaka zo sama nan inda account ɗinka yake na can sama kenan, sai kawai ka danna shi. Bayan ka danna shi zaka zo nan, gashi nan zaka zo inda aka rubuta YouTube studio nan, sai kawai ka danna shi akai. Bayan ya bude ma gashi nan, wannan fusa zai fara bude ma ta dashboard. Bayan ya bude ma gashi nan zaka ga wa'annan jerin abubuwan gasu nan. To abinda zaka yi shine zaka zo nan gashi nan, wannan dan alamar ta dala ga ta nan, wannan alamar ta dala kawai sai ka da zo nan sai ka danna ta. Bayan ka danna ta kawai zaka jira ta ya bude. Bayan ya bude ma ga nan, bayan ya bude ma anan ne zaka ga adadin subscribing ɗinka, zaka ga adadin subscribing ɗinka. Anan kuma zaka ga adadin watch hours ɗin da ka tara. Gashi nan zaku ga zai nuno ma a ƙasa watch hours 4000, zaka a sama kuma zaka ga adadin watch hours ɗin da ka tara. Anan kuma ga nuna ma subscribing 1000, a saman kuma subscribing 1000 zai nuna ma adadin subscribing ɗin da ka tara. To ta wannan hanyar ne aka ringa zuwa kana duba adadin subscribing ɗin da ka tara a YouTube channel ɗinka da adadin watch hours ɗin da kake da shi a YouTube channel ɗinka. In kuma ka gama tara wa'innan kawai zaka ga ya ma nan ya ma good. In ka gama da subscribing, in ma da watch hours ka gama aka ga ya ma good. Duka dai duk wanda ka gama da shi zaka ga ya ma alamar good, kuma zai ringa ga ya ma adadin subscribing ɗin da ka tara da watch hours. To ta wannan hanyar ne zaka bi ka je ka duba adadin subscribing ɗinka da adadin watch hours ɗinka. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Mun gode.